Assalamu alaikum. Yau tattaunawa da zamu yi akan masu kawash zamu yi ta. Magana ta Allah, magana ta gaskiya, masu kawash ba sun kashe mutane inji bila adadin ba za su irgu ba. Ni shaida ne kuma na gani. Da haka kan tsautsayin da ya kai ka kana hawa motar zamanin yanzu, kai mota ma daga 2007 model abin da ya har zuwa yanzu 2025, wai ka je a samu pressure washer a dora maka akan inji da sunan za a wanke maka inji. Idan baka wasa ba daga nan matsala ta hau kan injin har abada. Idan injin ka yi datti, malam ka samu tsamma wanda yake a jike ka goggoge shi, idan kuma ba zai yi ba nemi inda ake professional steam wash na inji a yi maka wankin ka. Saboda idan ka sake kai wasa, injinan nan na zamanin yanzu waɗanda motocin yanzu suke zuwa da shi ba irin injina bane da suna da fuse da yawa da abubuwan electric da yawa, brain box wacce ya ce kai karewa ma yaron su yawanci wuta ne. Don haka duk inda ruwa ya shiga cikin waɗannan abubuwan ka gama da matsala. Saboda ni akwai mota da taba kaiwa, wallahi matsalar fanka da muka shiga a gaban mota ta dinga zafi, fanka da an hada ta sai ta kone, da an hada ashe wankin injin ya ruwa ya shiga cikin fankan nan, aka dinga samun matsala. Wankin inji a dinga kula sosai, saboda injinan yanzu ba irin na da bane. Ba abinda ba zai iya samun matsala ba, fuse ya kone, fanka ta samu matsala, brain box ta samu matsala. Da ana gama ma wankin wani zai iya ce maka an masa da yawa ma bai taba samun matsala akan haka ba. To wani sa'in matsalar sai ka bar gurin ko sai an yi kwanaki take fara nunawa. Alternator zai iya fara nuna maka dan jaje na aiki, inbox ya dan shikenan ka shiga matsala, da ya dan yi spark din nan so ɗaya so biyu shikenan. So saboda haka da Allah da annabi masu kawo shi, idan ka san ba aikin ka bane, kar ka je ka kwarara wa mutum pressure washer akan injin motarsa. In ba haka ba zai ci inji daga wannan lokacin, ko kuma brain box ko wani abu wanda yake hada da wuta, kai wani sa'in har steering rack ma idan ya ruwa ya shiga jikinsa sosai wanda ya masa yawa shi ma kan iya tashi daga aiki, saboda yawancin motocin yanzu steering su electric ne. Da haka a kula. Manta kai following ina saboda samun update akan harkokin mota, sannan kuma kai sharing wata wannan bidiyon ya gani dan ya kiyaye kada shiga cikin irin wannan matsala. Wassalamu alaikum.